abin koyi. Kuri ta mutunci da gaskiya, ilimi da tarbiyya su ne haske, su ne ginshiƙin rayuwa. Baitinawan ku yi toban yari, ku cika burin rayuwa, ku girmama iyaye da malamai. Allah ya tara mu barka. Yan mata ta ku zama abin koyi, ku yi ta mutunci da gaskiya, ilimi da tarbiyya su ne haske, su ne ginshiƙin rayuwa. Ku kasance masu tausayi, ku taimaki na kusa da nesa, da hajuri da kyawawan jannabewu, za ku samu daraja a ko'ina. Duk inda kuka je ku haskaka, da hali na gari da biyayya. Allah ya sa albarka a rayuwarku, ya cika muku buri da nasara. Manta ka zama abin koyi, kuri zance mutunci da gaskiya, ilimi da tarbiyya su ka haske, su ne ginshiƙin rayuwa. Kadar waka kuka je ku haskaka, da hali